Zuciya Naso, Zuciya Naso. Zuciya Naso, iyaye na mu ba sa so. Akwai dalilin lamarin nan wayoyar shani. Zuciya Naso, iyaye na mu ba sa. Zuciya Naso, Zuciya Naso. Wato ke har kin isa ina faɗa kina faɗa? Har kin isa in ce ga zaɓi na ki ce ba haka ba? To wallahi mama jiya ba yau ba, in jiya na bi zaɓin ki yau wallahi ba zan bi ba. Ki sani ni bazawara ce, ba wanda ya isa ya zaɓa min abin da zuciyarsa yake so in dai ba zuciyata ba. Ai biki wannan girman ba, kuma ba ke kika haife mu ba, dole kuma ki bi abin da muke so, ko kuma ki sha wuya a gidan nan ni da ke. A shirye nake da duk wahalar da zaki ban, in dai ba wanda zuciyata take so ba, sai dai in kashe ni zaki a cikin gidan nan. Lallai. Ko hana ha maza ha mata wallahi sai na aure abin da nake so, sai dai ki mutu. Mutu? Wallahi ƙarya kike yi, matuƙar ina rayuwa a gidan nan ƙarya kike, biki saki kashe ni ba, kuma mu zuba ni da ke. Zuciya Naso, iyaye na mu ba sa so. Kanina, kaga da Allah su. Da Allah shiga nan gidan ka sai ana sallama da mu. Ai biki isa mutu danke ba, sai dai ke ki mutu danni, domin har ki koma ga Allah biki isa ki yi abu ba tare da izini na ba. Wallahi mama wannan abin ya wuce yanzu, abin da zuciyata take so shi zan yi. To shikenan mu zuba mu gani, tunda idan ki ya bushe har kin yi girman da zaki gaya mun magana a tsaye haka ko? Assalamu alaikum, wai ana sallama da ummita. Ka je ka ce ba za ta zo ba. Waye? Wai faru ne. Mu je. To, nagode. Nagode. Saki dawo ki same ni ina daidai da ke. Wato ina magana kika wuce kika tafi? Lallai. Za ki dawo, ai ina nan ina jiran. Zuciya Naso, Zuciya Naso. Mala, Ina jinki. kafin fita ina so in maka magana. Wai hanni ummita za ta ganni ta danga gaya mun magana tana zagina a gaban saurayinta? Ban gane magana da kike ba. Kina so ki ce min shi saurayin har cikin gida ya shigo? Ina zai shigo cikin gida? Da na fita ne zan je gidan bikin nan. Sai na ganta da shi suna hira. Sai na koro ta ta shigo gida. To a wurin ne Umita take zagina. Wato rashin mutuncin wannan yarinya ya fara kaiwa ga haka. Saboda to tana ganin tana yin abubuwanta muna zira mata ido? Wallahi malam. Ba din kar a ce na yi wani abu ba, wallahi malam, da sai ne mata dukan tsiya, sai dai ka zo ka same ta a kwance tana jinya. To ani da hakan kika yi da yafi mani. Amma kada ki damu. Insha Allah da ni take magana. Za mu gaure da ita. Kuma abin da baki sani ba. Ko tana so ko ba ta so. Wannan magana wannan yaran fa ba fita. Ba fa zan bashi ta ba. Ai da yafi ma haka malam. Da yafi.
dalilin su kaso ya samu cikin tsanani. Zuciya na so, zuciya na so, yayanmu ba sa so. Badan bijirewa iyaye ba abu ne mai kyau ba, da sai in ce mi ya aure ko ba da san ra'ayi na so ba. Idan muka yau haka gare su san ba za mu ga daidai ba. Duk da dai ina santa aure asalin su ba za mi ba. Zuciya na so, zuciya na so, zuciya na so, zuciya na so. har nawa kike da za ta faɗa ki faɗa? Wace ce ke da za ta baki umarni ba za ki ba? Wallahi ba a haife ki ba. Ni fa baba ban faɗa mata komai ba kuma ban mata abin da za ta ji haushi ba. To har sau nawa za ta faɗa miki? Har sau nawa za ta ga miki? Ki fita daga cikin harkar wannan yaron. Baba ni shi nake so. To ta ce karki ƙara sauraron su. Ni ma yau na gaya miki karki ƙara sauraron su. Me abun so a wajen yarinyar nan? Me idan ka ya gani da har ya rufe ka kasa bin umarni na? In ce ba na son abu ka ce lalle sai kai shi kake so? Hajiya, kin san yarinyar nan fa tana ƙaunata. Kuma kin san samun masoyi yana da wuya a wannan zamani. Duk yadda ta kai da sanka, ta kai ni da na haife ka? Duk wani zaɓi Faruk a bayan nawa yake, ko da mutuwa take a kanka tana dawowa. Don Allah ki bani aure ta, wallahi ina santa. Wallahi tana sona ina santa. Wallahi ba za ka auri ummi ta ba har abada. Sai dai idan bana numfashi ta zama haramiyar ka har abada. Da sai in ce mi ya aure ko ba da san ra'ayi na so ba. Idan muka yau haka gare su san ba za ana nuna maka gabar kana rantsa idanunka. Baya ka bani waje. Ko kan jini zaki ba zan canza alƙibla ta ba. Ko ki canza ko kar ki canza zaɓi ya rage naki. Kisa a kanki ba zan canja ƙudurina ba.
Zuciya Naso. Kin gane ku? Yadda ban baki shi a farko ba. Haka a yanzu ma ba zan baki shi ba. Marajin magana banza marajin magana mu. Zuciya Naso. Zuciya Naso. Kuma ina so ki fahimta. In kin haifu na je na dawo na sarki sake miki story. Ga da zan yi da ki. Zuciya Naso. Zuciya Naso. Yayanmu ba sa so. Dan Allah kai baka da zuciya ne? Ha? Wani irin mara zuciya ne kai? Yarinyar nan ka nema tun tana budurwa baka samu ba. Yanzu ta zama bazawara. Ka je ka bi ba za ka samu ba. Ka haƙura mana dole ne? Ga 'yan mata nan a gari da yawa birjik. Ka je ka zaɓa mana. Ka zaɓo santarariya ko 'yar waye ni zan aura maka. Zuciya Naso. Yayanmu ba sa so. Ba dan bijirewa iyaye ba abu ne mai kyau ba. Da sai in ce mi ya aure ko ba da san rayi na so ba. Idan muka yi haka gare su sama. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ka yi haƙuri. Na bar ka tsaye kana ta jira na. Ba komai. Da fatan dukin zo lafiya. Lafiya ƙalau. Sai dai zumuɗi da ya ƙaru. Ya zumuɗi kawai? Babu ƙauna? Ai ita duk sakon take ƙaruwa. Saboda ba na haɗa komai da ƙaruwarta. Ƙauna ce ta tsakani da Allah. Shi yasa komai yake tafiya a tsakaninmu yanda muke so. Faruk, don Allah ne aure. Ko a yau kika ce a ɗaura mana aure? Ni a shirye nake. Ka zo ku yi magana da iyayena. Yau kike so ko gobe? Yau nake so. Malam, ma na ji daɗi da kace da ka ba ummi ta ɗan uwana Kamalu. To yanzu ki ban da ke menene a ciki? Dan uwana dan uwanki ne. Dan uwanki ai dan uwana ne. Haka ne. Wannan yiwa kai muka yi fa. Gaskiya. Babu wani abu wallahi. Ya fi su 10 da ya mun magana. To a ga masa an gama. Fatan mu Allah ubangiji ya sa a yi da mu. Amin malam. Allah ya sa kuma abokan arzikin juna. Amin malam. Amin malam. Gaskiya. Ba dan bijirewa iyaye ba abu ne mai kyau ba. Tare za mu shiga ne wajen jira ke kishi. Duk da dai gidanku ne, amma bari fara faɗa masa kar ya ganka daga sama ka faɗi. Hakan yayi. Daidai ne. Indo? Na'am. Wato abin da nake so da ke a samu dan uwa Kamal. A gaya masa duk abin da ya shirya kawai ya zo don min duk wani shirye-shirye zan yi na gama. Malam. Ai shi ma haka ya ce. A shirye yake a duk lokacin da aka bashi umarni zai fito. Kuma zan yi kewar ki kafin. Ni ma dai zan yi kewarka, duk da dai minti 1 zan yi. Na je na faɗa masa. Shikenan. Allah ya kai ki lafiya. Sai kin fito. Ina jiran ki kaunata. To an yi an gama. Umarni dai na bayar na bashi ummita har abada. Allah malam. To me zan jira? Ai malam kamar in ce ai malam. Allah ya saka. Wa alaikum salam. Alaikum salam. Ita ma albarka. Muna magana ta. Allah sarki. Baba. Dama tare muke da Faruk. Yana so za ku yi magana. Wane da kofar ummita? Shi ne wanda nake so.
ba zai ki ce shi. Zuciya na so, yayanmu ba sa so. Umita, lafiya na ga kin fito a haka. Ya ake ciki ne? Lafiya, ya ce ka shigo. Kamar ya? Yanayinki ya sauya fa. Umita, akwai matsala ne? Ina ganin akwai matsala, amma ko menene? Bara mu shiga ciki sai mu ji. To, shikenan. Ba shiga. Faruk. Na'am baba. Ummita ta zo min da bayaninka sai na ce ta je ta shigo min da kai. Ka san idan ana magana ita mai yiwuwa ba fahimta take ba. Kai watakila in ne maka bayani za ka fahimta fiye da ita. Yawwa. Magana Ummita dai na riga na yi mata mace. Ka fahimta ko? Maganar aurenta an riga an gama komai. Akwai yaron da zai aure ta dan ƙanƙanin lokacin muke jira na ƙa'ida da zai kawai a kammala kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba. Don haka da fatan kai ka fahimce ni ka yi haƙuri daga wannan lokaci da muke magana ka haƙura ka rabu da Ummita ne maka fatan alkhairi Allah ya baka wacce tafi ta. Ba da bijire wa iyaye ba abu ne mai kyawu ba. Zuciya na so, zuciya na so. Idan muka yi haka gare su san ba za mu ga daidai ba. Duk da dai ina santa aure asilin su ba za mu ba. Zuciya na so, zuciya na so. Ta ya zan iya rabuwa da kai? Wallahi tallahi ba zan iya. Don Allah faru, ka taimaki rayuwata kar ka bar ni. Haba Ummita. Ai ko mutuwa zan yi. Da son ki zan mutu a zuciyata. Wai me yasa baba zai mana haka? Don Allah ka je ka turo Hajiya ta zo ta yi musu magana. Ba zan iya zama da kowa ba idan ba kai ba. Kai nake so da kai na saba kuma da kai kaɗai zan rayu faru. Dole in je in same ta yanzu mu yi magana. Wallahi sai na aure ki. Ko ana ha maza ha mata. Ni ta bazan taɓa barin ki ba. Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu, an jima idan aka yi sallah zan je gidansu. Za mu yi magana da su. Kai dai kana son ta ko? Ina son ta Hajiya sosai ma. To, alhamdulillah. Kar ka damu. Babu damuwa. Zan je in same su za mu tattauna da su mu fahimci juna. Insha Allahu za ka aure ta. Kai da kake da uwa kamata ai ko ba za ka yi kuka ba ce mai uwa a gindin muru Wallahi ba zai ci tuwonsa da yaya ba ko shi yasa nake ji da ki Hajiya ta. insha Allah kwantar da hankalinka aure ne kamar an yi an gama in dai ina raye za ka aure yarinya Allah ya albarka Allah kuma ya nuna mana lokacin da koman ashana shi duk wani abin da nake ma mun dauko ashanan ka to Hajiya.
ki gaya wa ɗanki ba za a bashi ba, ɗan wana ne zai aure ta. To yin hakan ai sai na kama auren dole ne, kuma auren dole ai ba shi da kyau. Yaran nan tunda suna son junansu to a basu abin da zuciyarsu take so mana. Yin hakan ai na ga kamar daidai ne ko? Ba za a bayar ba. An raba su ɗin. Daman dole sai sun rayu da juna? Dole ne auren su tunda Ubangiji Allah ya riga haɗa zukatansu suna son junansu kuma aure ya halatta tsakaninsu. To ba za a bayar ba. Ki gaya ma ɗanki in kin isa da shi kar ya ƙara zuwa gidan nan. ‘Yar mu dai mun isa da ita kuma dole za mu yi mata auren dole kuma dole ta zauna. To idan rabansu ce Allah ya nufa kuma zai aure ta sai ka ta zama matarsa. To ba kwa san haɗa zuriya da mu ne? Ko in ce ba kwa san haɗa zuriya da ni? Ba ma so ɗin. Ba ma so ɗin. Ki tashi ki fice min daga gida. Ke, tashi ki bar min gida. A'a, zan tashi ba sai kin zafafa ba. Kin san dai da maslaha na zo. Da a ce da ɓacin rai na zo, ke baki sake gaya min wannan magana ba. Wallahi baki sake ɗaga min murya ba. Neman arziki na zo, neman iri na zo. Saboda haka ki gaya wa ɗanki kai ya ɓata lokacinsa ya je ya nemi wata domin ummi ba rabansa ba ce. Ina fatan kin fahimta ko? A'a na fahimta sosai ma kuwa. To ga hanya. Ko sai ta miki hanya. Wannan kuma wata daban. Aikin banza. Ni ta dole ta auri wanda nake so. Na fahimta sosai Ummita. Na san yanzu Hajiya tana can tana fafatawa don ta shawo kansu. Wannan shine harshashe na akanta. Kuma zuciyata ji nake kamar na yi tsuntsuwa in je in same ta a gida na jiya su kai. Ai kana tafiya zan ce ka gaji da gani na kenan. Ai har abada babu wannan ranar a cikin ranakuna da Allah ya halitta baki daya. Komai zan yi gajiya da ganinsa. Amma ban da wannan kyakkyawar fuskar taki mai sheƙi da haske. Ka ji kirari daga bakin adalin namiji, mai soyayya ta gaskiya da kishi na tsoron Allah. Ina matuƙar alfahari da kai samun ka a rayuwa. Don kai ɗan masu mutunci ne kuma gidan daraja. Zuciya na so, zuciya na so. Zuciya na so, zuciya na so. Gidan daraja? Kace fa gidan daraja. Gidan da naje aka walakanta ni, aka tozarta ni, aka muzanta ni, aka nuna ban isa ba? To bari ka ji in gaya maka, Ummita ba rabanka bace. Saboda ɗan uwanki ne? Ni a raba ni da nawa ɗan uwan? Ai akwai 'yan mata a ɗakin. Me yasa ba za a bashi ba sai ni kaɗai? Saboda ke ya gani kuma ke yake so ke ya zaɓa. In dai matsayin ina raye da Renato ba za ka Ummita ba. Kar ka ji da wai kwayar gwal ce wallahi. Wai gidan daraja. Gidan da ba a san mutuncin mutane ba. Za ga mu zancen banza zancen wofi. Wai gidan daraja. Abu ma ko da ji babu. Ko ya ɗauko kansa bala'i. Matukar ya ce zai zauna da ni. Ba zai taɓa sanin daɗin aure ba har ya koma ga Allah. To shi kenan. Mu zuba mu gani shege ka fasa. Idan kin fasa biki haiku ba. Idan an yi auren kar ki zauna da shi lafiya. Ki ga yadda za mu yi da ke. Ba dan bijirewa iyaye ba abu ne mai kyau ba. Da sai yanzu ta dawo gare ni. ya aure ko ba da san Ana so na ƙara rasa ta. Wai me yasa? Za ki yi min haka Hadiya? Wallahi ba zan iya rabuwa da ita ba. Dole ma sai na nemo mafita.
Zuciya Naso, Zuciya Naso, Zuciya Naso, Zuciya Naso, Zuciya Naso, Zuciya Naso.